wani abu ne wanda ya fara kai lokacin da kana makaranta wanda ba ka taɓa manta da shi ba secondary school ni dai abin da ba zan taɓa manta da shi ba zai wuce abu guda ɗaya ba wata rana wani malamin hausan mu ya zo yana mana tambaya akan darasin da ya koyar mu na jiya sai yake tambayar wani ne zai ba shi amsa har ya ce wani zai ba shi amsa an daga hannu sai ce sai nuna wani ɗaya daga cikinmu a tsakiyar mu yake sai yana yace ba shi amsa sai cikar wanda iya magana kawai ni ko da karambani na saboda na su amsa sunan ke na so a ce ni aka ce in ba da amsa kawai sai na buɗe baki na ba da amsa an ku taki wanda malamin namu ne ku sai me ya ce mini kuwa sai ya ce tsaya ban hana ba na ce ka hana to sai na mare ka tsaya sai na mare ka wallahi sai na tsaya ikwaɗa min mari magana gaskiya har yanzu na kasa manta wannan abu amma ba kuma na jin hauyinsa ba ne amma dai na kasa manta da abin kuma sannan tun abin ya kan ban dariya sosai da nishaɗi sosai shi